Alhamdulillah wa salatu wa salamu ala rasulillah. Innamal a'malu binniyati wa innamal likulli imrin ma nawa. Yan uwa, kamar yadda kuka ji a farkon fari kafin fara wannan littafi mai albarka Maqamatus na Imam Suyuti, mun nuna muku nuskoki guda biyu da muke da su, wanda dukkanin suna dauke da muqama 12 tare da cewar muqamar ta kai 37 ta Imam Suyuti. To insha Allah ta'ala su ma ragowar muna kan bincike akan su, kuma idan mun cimma buri insha Allah za mu karanta ragowar ko kafin mu gama sauki wannan littafi mai albarka. Wannan muqama ta Imam Suyuti za a ga ya sha bamban da karatun da muke muqama ta Imam Zamakshari, kuma ya sha bamban da karatun da muke na muqama ta Badi'uz Zaman al-Hamdani. Saboda dalili kuwa shine ita wannan muqama ta Imam Suyuti dukkanin sadda zamu yi muqama ta 1 ko ta 2 ko ta 3, kamar yadda yau zamu kisa mu fara ta 1. Kafin mu fara sai mun dauko duk kalmomi masu wahala wa'anda za su iya yin wahala ga masu kallon mu da sauraron mu, musamman Hausawa. Sai mun fara tsuntsunto kalmomin kamar yadda yau muke dauke da su akan wannan takarda. Sai mun fara tsuntsunto su, mun fassara su tukunna, ya zama tun kafin mu shiga cikin karatun muqama mutum ya san ma'anar mafiya tsaurin kalmomin, sannan kuma sai a dora da karatu. To wannan shine tsari na ɗaya kenan, wanda zai sha bamban da sauransu da sauran abin nan. To wannan muqama ta 1 al-Imam Suyuti ya yi amfani da kalmomi masu tsauri, musamman sunayen cutuka. Da yawa sunayen cutuka ga masu bibiyar karatun larabci, in ka bibiyi kamus sai dai a baka kwatancen cuta, ko bishiyu ko tsuntsaye ko dabbobi ko tsirrai ko ƙwarika, mafi yawanci kwatance za a baka. Amma idan ba karatu ka nakalta a gaban malami ba, baka san ya za ka iya faɗan su da yaranka ya sunan su ba. To saboda haka daga cikin wannan aikin da zamu yi akan wannan muqama, insha Allah zamu yi matukar kokari wajen tantance muku irin waɗannan abubuwa. Na ɗaya, a muqama ta farko yayi amfani da sunayen cutuka kamar yadda za a ji. Ya kawo kalmar as-sadadu bisin. Kalmar sadadu bisin ko kuma kace as-sidadu, ma'anarsu shine wato gudan jini. Hakanan ya yi amfani da kalmar su'ululu mai sa'un da hamza, su'ululu. To shi kalmar su'ululu shi ne ma'anarsa, wato ana ce masa ashara, duk da ita ma kalmar shara ɗin ya yi amfani da ita. Ma'anarsa shi kuma shine borin jini, wato irin wasu manya-manyan kaman kuraje, kumburi da zaka gani haka ya fito a fatarka, in ka taba ka rinka jin zafi gami da kai haka mai kauri, kuma da yawa sun yi rudu haka a jikin ka, borin jini. To shine su'ululu, kuma shine ashara. Sai kalma ta 3, kalmar alqula'u bil ayn. Alqula'u shi kuma shine kuraje da suke fitowa a cikin bakin mutum zuwa makogaransa, ko kuma hujewa daga jikin darishinsa zuwa makogaransa, zuwa fatu dai na bakinsa. To wannan shine abin da ake cewa alqula'u da larabci. Hakanan akwai kalmar at-tubruzdu. Asalin kalmar ba larabci bace ba, amma ta zama ana amfani da ita da ma'anar larabci. Shine abin da ake cewa sukarin, wato irin wannan farin sukari mai kura wanda ake sayar da shi a haka, sukarin da ake cewa ko masu ciwon suga ne suke shan sa. To dai shine abin da ake nufi da tubruz. Hakanan akwai ya yi amfani da kalmar majdur. Ma'anansa shine wanda yake da ciwon judari. Shi kuma judari shine ciwon karzuwa. To mai ciwon judari kenan shine ciwon karzuwa. To mai ciwon karzuwa din sai a ce masa majdur. Sai kuma khafaqan shi ma ya amfani da shi, shine karkadawar zuciya tare da razana. Sannan ya amfani da kalma ta al-mahsub. Al-mahsubu shine wanda cutar hasba ta kama shi, bil ha'i saghira was sad. Hasba, abinda ake cewa hasba shine cuta ta kama ka
tari da zazzabi da mura a lokaci daya, to wannan cutan in suka taru a lokaci daya shine ake kiransa da hasba. To ma'anan su mai su sai a ce masa mahsub namiji kenan. Haka nan akwai da'u tha'lab, haka Laraba suke ce masa da'u tha'lab. Da'u tha'lab, ma'anar da'u tha'lab shine kwaikwayewa gashi. Za ka ga wani gashin kansa kawai sai ya rinka kwaikwayewa haka kawai, to wannan shine ake ce masa wato da'u tha'lab, saboda cuta ce da dila yana yin irin cutar, wanda ya zama ko da dan adam yayi sai aka sai Laraba su garin amfani suka jingina wa dila kai wannan cutar. Dan haka za mu tsaya a nan, a biyo mu a karatu na gaba. Assalamu alaikum warahmatullah.